ban baka labari ba Sharifi. Ina Hamisu menene Plaza? Hamisu Garko ko Hamisu wane? Abbas Maila. Hamisu Abbas Maila. To ba an yi wani gidan tuwo a nan karkashin gurin ba? Wani restaurant. Suarez. Istamin Suarez. Istamin restaurant. Duk ina baka labari. Haka ne. Ai Abincin sai yana da daɗi. haba. To nan aka ce wani ango ya zo da matarsa irin za su yi Hollywood din nan. Ya zo ya zauna ya share abinci. Ya ciye nak. Wato kawai amaryar dan daɗin abincin sai ta fara gyangyaɗi. A nan ya tashi ya manta ta. To abincin yan yaku babu garwa yake ba. Ai daɗin abincin ne ba daɗin abincin ya sa amarya ta gyangyaɗi. Shi kuma ango ya manta ya tafiya wata sai da safa ka da akwai za a yi shari'a ga amarya. To abin da yake faruwa wani ne ya ce zai zo daga Abuja a samun masa gidan abinci mai lafiya. To direct Shi ne na je gidan rediyo na yi tambaya aka ce min ai kawai kai shi Istamin. Restaurant. Ya kai da daɗi na yadda da. Jama'a A tarihinsu wani ya ci abinci ya manta amaryarsa. haka Kule na da takalma ko dan suna nan yin buhu guda wannan an ci abinci ake manta. kai wannan Istamil gidan abinci mai daɗi restaurant da ke Hamusa Garba Mandawari ina ne garin Sumaila. ana rike Hamusa Adamu Sumaila. To abin Ana restaurant ne ka garzayo a kan shi tam mu je restaurant da matar ku kai ni can kusan ba shi kuwa kusan menene shi Buhu da kafa. kun ga zo na buhu da kike la to ai ku ciki da shi masha Allah